Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, Dangote Foundation muna godiya da gudunmawar da kuka yi mana. Babun da za mu ce sai dai godiya. An kawo mana sako har gida. An kawo mana guda pieces 190 daidai. 190 daidai. To muna godiya. Muna godiya. Ubangijin Allah ya ji kan iyaye, ya ji kan kakanni, ya yi musu rahama, ya gafarta musu. Dan alfarma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, mun gode, mun gode. Ba abin da za mu ce sai dai godiya da aka tuna da wanda ba su da ƙarfi da za su ce da kansu. To Ubangiji ya kawo abin da ya fi haka. Muna godiya, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutunchi Foundation for Orphans and Less Privileged. Muna godiya. Assalamu alaikum.